Barka da zuwa Zauran Nishadi TV. Ta sabuwa da dumudumunta ga sakon shugaban kungiyar Boko Haram Abubakar Shekau akan hukuncin da aka yankewa wannan mawakin da yayi batanci da Annabi sallallahu alaihi wasallama a jihar Kano akan kashe shin da za a yi. Abubakar Shekau shugaban kungiyar Boko Haram ya zargi dukkanin musulman Najeriya da aikata laifin batanci. Shekau ya bayyana hakan ne a matsayin martani akan wasu rahotanni da suka bayyana cewa ya soki hukuncin kashe matashin mawaƙin nan wanda ya batanci ga Annabi alaihi salatu wassalam, wato Yahaya Aminu Sharif, saboda wallafa mai ɗauke da kalaman batanci akan Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda ya wallafa shi wannan mawaƙin. Legit NG Hausa ta ci karo da kalaman Shekau a shafin Twitter na fitaccen lauyan nan mazaunin Kano wato barista Bulama Bukarti. A cikin takaitaccen saƙon da Bukarti ya wallafa a shafin nasa, ya bayyana cewa rahoton cewa Shekau ya soki hukuncin kashe mawaƙi ba gaskiya bane ba, inda ya ce shi bai yi wannan ikirarin ba. Saɓanin hakan, Shekau ya goyi bayan hukuncin kisan ne, domin kuwa wanda ya ɓatanci ga Annabi bai kyauta ba. Hasali ma ya bayar da shawarwari a gaggauta ƙaddamar da hukuncin tare da janye masa damar ɗaukaka ƙara. Haka zalika ya zargi dukkanin musulmin Najeriya da aikata laifin ɓatanci kamar yadda Bukarti ya wallafa a shafin nasa. A ranar Talata ne Legit NG Hausa ta wallafa cewa Bukarti ya shawarci rundunar tsaro ta farin kaya da rundunar 'yan sandan Najeriya akan su binciki zargin cewa ɗaya daga cikin gwamnonin Arewa ne ke shugabantar ƙungiyar Boko Haram. A ranar Litinin ne kafafen yada labarai suka wallafa labarin cewa tsohon mataimakin gwamnan babban bankin ƙasa CBN wato Badi'a mai lafiya ya yi zargin cewa ɗaya daga cikin gwamnonin Arewa ne babban kwamandan ƙungiyar Boko Haram. Mai lafiya ya bayyana cewa wani tubabban kwamandan ƙungiyar Boko Haram ne ya sanar da shi hakan. Da yake tsokaci akan wannan zargi na mai lafiya, Bukarti ya bayyana cewa akwai buƙatar a binciki wannan zargi domin bai kamata a ɗauki maganar da wasa ba, kamar yadda wannan tubabban ɗan Boko Haram ya shaida. Ina ganin ya kamata rundunar 'yan sandan da hukumar tsaro ta farin kaya DSS su yi amfani da wannan bayani wajen tatsar ƙarin bayanai daga wurin mai lafiya akan zargin da ya yi. Wannan shine abinda wannan faifan bidiyo na Shekau ya fitar, inda ya bayyana cewar babu shakka shi akan wannan zargi da ake na kisan wannan mawaƙi da ya ɓatanci ga Annabi alaihi salatu wassalam bai ce komai ba, illa ya goyi bayan musulmai da aka yanke wannan hukunci, kuma ya ji daɗin hakan, inda ya ba da shawarar cewa a gaggauta kashe wannan mai laifi, domin kuwa ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ba ƙaramin abu bane ba. Inda kuma kuka ji cewar an zargi ɗaya daga cikin gwamnonin Arewa wanda shine yake bawa wannan ƙungiya ta Boko Haram jagorantata, wato yake mata dukkan wani uzurarruka nata, wato shi yake ɗauke da nauyinta. Ku ci gaba da bibiyar wannan tasha tamu domin samar muku labarai da dumudumin su. Da zarar abu ya faru za ku ji mu ɗauke da shi.
amma fa ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin haka ne zai ba ku damar samun labaranmu da bidiyoyinmu a koyaushe.